Wannan kasuwar gada ce a ƙasar Kazaure, jihar Jigawa. Ga mutanen nan suna harkar su ta kayan amfanin gona daga fadama da ke kewaye da wurin. Can nesa ga can motoci ne suke lodi na kai waɗannan kayan amfanin gona kudancin Najeriya. Gashi nan akwai tattasai da tumatir da attaruhu da albasa, lawashi. Gashi nan ga buhunan tattasai da attaruhu nan. Ga irin mutanen nan da suke kawa daga gonakinsu. Gashi nan ana ta ciniki, maza da mata, kowa yana neman abin rufin asiri. Nan bangaren albasa ne, ga ta nan kaya da kabewa, ga ta nan taruhu, ana ta ciniki, ana walwala. Ga samari manoman, ga shi nan mai ciko shi ma ya wuce. Kai kuma faɗan dako ne, ga shi nan mutane kowa na neman halaliyarsa. Ga dillalin lawashi nan a zaune. Alhaji barka da yamma, ya kasuwa? To Allah taimaka. Amma abubuwa na motsawa ko? To Allah ƙara tabbatarwa. Shi mai nema na tare da samu. Ga shi nan alwashi na taushe, lawashi na taushe, kuma daga jiki ake fidda gudajen albasa ma. To Allah samu dace. Na ga nyamarai can sun zo da yawa ko ba nyamarai ba ne? Har da yaraba ma duk. Kuma nesa ake kai kayan yawanci ko? Duk daga nan. Kai lallai Allah taimaka, Allah samu dace. Kuma na ga yara da manya kowa gashi ne harkar sa yake yi, kuma ana samu. Alhamdulillah, Allah mun gode maka. Kaga ga mai gida ma da ya samu ya sai rake na sha. Mai unguwa san mu rake mana ka gudu. Mai unguwa yanzu ka juye ba da saboda rake. To ka ji ashe kai Kanuri ne. Jiyo mana magana kyan. Gashi nan a kyale shi ya sha kayan shi. Hashim, to ka ci wannan kasuwar kai mayo ko? Ya kokari ya jama'a. To Allah taimaka. Ya taro kuma? To madalla.